Six film za ku je kalla a wannan satin. Na farko wasan karshe shine Cacen Rai season 3. Season 3 Cacen Rai shine wasan karshe masifar kyau, ku je ku kalle sa. Sultan tun daga na ɗaya fara ɗauko mana, tun daga season 1 ya fara ɗauko mana, gashi ya kawo mu season 3. Shi ma season 3 ko sati bai da fitowa ba amma ya fassara mana shi, mu je mu kalle sabon film ne ya kyau. Sai kuma Kwaranya ya masifar kyau, gayan nan ne wanda ya iya sambaɗo mana fina-finan love story, ko a India ya iya love story. Ku je shi ma ku kalli film din sa, yayi masifar kyau, shi yayi yanayi, shi yayi rayuwa ta, ya iya film din soyayya. Wasu na gaba sai kuma gunduma ya masifar kyau. Su kuma wasu mutane ne wanda suke kamo kifi, amma in ka kuskura ka zo gurin tekun da suke kamo kifi za su kashe ka, in dai kai irin dan bincike ne ko kuma dan wani abu, ba sa so ma a ji wani abu game da wannan tekun. Fim din yayi masifar kyau, za ku ji dalilin da yasa suke sheke mutane duk wanda ya zo fim din yake. Sai kuma fako yayi masifar kyau, budurwa ce da saurayinta, sai ya kasance an raba su tun suna yara, kawai sai ta taso a barawo, barauniya taso a barawo, sun je sata wani gida, ya kama ta ya daure, ashe ta fi shi sata. Ku je ku kalli fim din nan, shi ma ya masifar kyau, love story ne ya haɗu, akwai badakala a fim din sosai. Sai kuma diddige ya yi kyau sosai, shi ma irin masu mara mutane baya, kamar irin ina da buri, sai abokanai su ce za su mara min baya, kuma ita ma ba burinta bane, burin mahaifinta ne. Wata rijiya ce mai cike da irin haɗarurruka, wuta, namomin daji, abubuwa, aljanu, amma suke shiga domin cikar burin mahaifinta, su je su abin da suke so a cikin rijiyar nan. Fim din yayi masifar kyau, shi ma akwai badakala. Sai kuma arnan daji Apocalypton, duk wanda bai kalli Apocalypton ba fassara, ya je kalli Apocalypton, Sultan ya san bado mana shi ma kuma yayi kyau. Kun san Apocalypton wanda matarsa take haihuwa a cikin rijiya, tsabar wahala, to ku je ku kalli fim din nan, yayi masifar. Yawa, domin samun duk fina-finan nan da muka lissafo kai tsaye, muna ɗora su a cikin Telegram channel ɗinmu, za ku same su ga link nan a ƙarƙashin description. Kuna danna shi zai kai ku cikin Telegram ku kalla kamar haka. Da farko dai za ka danna wannan alamar tamo a nan kenan, idan ka danna ta wannan kenan, idan ka danna ta kamar haka za ka ga link ɗin nan, wannan kana danna shi kamar haka. To kun ga yanzu na danna shi, da zai kai ka cikin Telegram channel ɗin, zai kawo ka nan, sai ka zo ka danna wannan alamar ta joining, shine ka yi joining ɗin a ciki. Muna ɗora sabon fina-finai za ku kalla kamar haka. In ka danna zai nuna ma haka, shikenan kai joining. Sannan ga fina-finan nan kamar haka, gasu nan da yawa. In downloading za ka yi, in a ciki za ka kalla normal ne kamar dai haka. Mahaifinta ne baya da lafiya, yake da kansa, shi yasa bata da kuɗi da yawa, don haka ragi zai mata. Idan muna yin irin wannan rage, mu kuma shine, idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku danna mana like, ku danna alamar subscribe, sannan ku share 'yan uwa kowa su amfana, a zo a sha kodinmu da fina-finai lafiya. Mun gode.